Hello ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Ku kasance da ni Tsmarttech a Yanda. Yau za mu nuna muku yadda za ku iya seta Trust Wallet. Da farko ka shiga Trust Wallet ɗinka ka jira za ta buɗe. To, suka tambaye ka kana da account ko kuma baka da shi. Create new account. To ga bayanai, terms and privacy. I agree, za ka danna, za ka yi continue. An buƙaci kai creating pin ɗinka. Bayan ka yi creating, za a buƙaci ka sa backup wallet ɗinka, za ka yi continue. Ga press da za a baka, ka tabbatar kai ma ka jera naka a jere. To a daidai wannan lokaci sun ce maka your wallet was successfully created, tabu za ka taɓa done enable. To nan shine wallet da kuke gani, ga kan wallet ina nan ya buɗe. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ka iya creating trust wallet. Mun gode da ziyartar channel ɗinmu mai suna Tsmarttech. Kada ku manta ku danna mana alamar ƙararrawa ta sanarwa da zarar mun ɗora sababbin bidiyon. Ku kasance da ni Tsmarttech a koda yaushe.